rashin tsaro da muke fama da shi ya sa ko shuka gero da masara yau bai da tasiri. Ko kayi shukar ta fito kuma ta yi kyau malam sai yan ta'adda su zo su kwashe alkhairi. To amma ba haka nan muka so ba, yin hakan bai zama alkhairi ba. A garin Baga gari mai tarin arziki da yawa, yawan mutanen Borno a can suka samu alkhairi. A garin Baga gari mai tarin arzikin masara, inda ka shuka to za ka je ka kwashe alkhairi. A garin Baga gari mai tarin arzikin gero, a sauwaƙe za ka je ka kwashe alkhairi. A garin Baga gari mai tarin arzikin kifi, yawan mutanen Borno a can suka samu alkhairi. Garin Baga gari mai tarin arzikin man fetur, idan aka tono shi duka kasar za ta samu alkhairi. A garin Baga gari mai tarin arzikin alkama, rogo da dankali duk da garin ba ke ta alfahari. A garin Baga gari mai tarin arziki da yawa, amma a yau ba mu da damar shuka alkhairi. Na tabbata ba haka gwamna ya so ba, Zulum abun bai masa daɗi ba. Gwamna Zulum kin ji alayi, mutum mai tausayin talakawa, baya zalunci kuma baya zama da mai shari. Gwamna Zulum kin ji alayi, mutum mai kokarin ya gabarna da 'yan cikin ta suna rayuwa ta alkhairi. Gwamna Zulum kin ji alayi, gwamnati mai shiga ko ina dan martabar 'yan Borno ta dawo cif akan tsari. Gwamna Zulum an ce faɗa maka sakonnin matasan Maiduguri, a ka'idar yaƙi ba a tafiya da mai sharri. Gwamna Zulum suka ce in tuna maka cewa 'yan ta'adda na Maiduguri da sanduna muka raka su an san da labari. Gwamna Zulum kuma ga sakon jama'ar ka da ke ƙasa mai sarki, addu'a suke maka babu mai sharri. Sun ce in ce maka babu dare bale rana, sai addu'a suke maka fatan alkhairi. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika nabna wa ilaikal masir ya Allah.